sakamakon alheri wakilan rector da kuma imamai da vigilanti da wannan forum mai tarin albarka. Allah ya sa ka muku da alheri da kuma bayin Allah da kuka zo domin ku taya addu'a da himma wajen karfafa wannan zaman lafiya da aiki. A gaskiyar magana kusan wannan taron muhimmancin shi ne ya sa na zo, domin kusan jiya ne kwana 7 na rasuwar mahaifiyata, haka na bari da mutane na zo nan domin karfafa wannan zo. Gaskiyar magana na yi matuƙar farin cikin zuwa na, ba dan kuma ba saboda rashin lafiyar yanayin karfin zaman lafiya da kuka asasa a wannan unguwa. Allah ya saka muku da alheri, Allah kuma ya tabbatar da alheri a ko'ina. Kuma wannan abun koyi ne ga sauran wurare da ya kamata mu kammu daban-daban mu da koyi da ku. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya, Allah ya zaunar da mu gaba ɗaya da mu da 'yan uwanmu kiristoci da musulmi lafiya. Mun gode sosai, Allah ya sa ka alheri. Ba tare da ɓata lokaci ba zan sai wani kwafi da naira 10,000. Assalamu alaikum.